Inuwa album 22. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai cikin sauki da zarar mun dora. Yau dai bayanin namu yana tafa ne akan mawaki shahararre Nura Inuwa. Masoyan Nura Inuwa suna ta tsimayin albam ɗinsa 22 duk da dai cewar mawakin bai fito ya bayyana komai ba akan haka. Mawaki Nura Inuwa duk shekara yana sakin albam biyu. Shekarar da ta wuce da ya yi tsallaken shekara daya, amma dai wannan shekara da muka shigo 22 har yanzu dai mawakin bai ce komai ba ko kuma bai bayyana wata alama ba na sakin albam ɗinsa. Amma dai muna nan muna ta bibiya kuma muna fatan mawakin zai saki. Duk da dai yanzu mawakan sun dan canja salo, suna sakin albam ne kawai ba talla ba zato ba tsammani, sai dai kaga an fitar da sunan albam an sa ga ranar da za a fita. In har baka manta ba mai sauraro, a shekarar ma da ta wuce lokacin da Nura Inuwa ya saki albam ɗinsa mai suna Ni da Ku da kuma Lokaci, sai da masoyan nasa suka yi mai zanga-zanga. A lokacin ne ya saki albam ɗin, duk da dai wata alama ɗaya tana bayyana mana cewar Nura Inuwa zai saki albam. Lokacin da muka ga yana tallata waƙarsa mai suna Maryam Abacha. Duk shekara mawaƙin dai zai saki albam yakan sakowa da irin wannan waƙoƙin. Wannan alamar ce kadai take nuna mana cewar mawakin zai iya sakin albam ɗinsa. Duk da dai wasu magoya bayan da kuma masoyansa suna cewa ai a wancan albam ɗin da ya saki na waccan shekara da ta wuce ai akwai tallar albam ɗin da ya kuma bai saki waƙoƙin ba, to suna sa ran wayannan waƙoƙin ne zai saki. Duk da dai ba mu da tabbas akan hakan, amma dai insha Allahu ko me ke ciki za ku ji, domin an ce wai waka bakin mai ita tafi daɗi. Za mu yi ƙoƙarin jin ta bakin mawa. Nan gaba kaɗan ba da jimawa ba za ku je yadda firarmu ta kasance da mawakin Nura Inuwa. Domin haka mai sauraro, ka danna subscribe kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai-akai cikin sauƙi da zarar mun ɗora. Ba ma wannan ba, kowanne ne mai sauraro ka bi mu bashi domin jin yadda firar ta kasance da mawakin Nura Inuwa. Shin zai saki albam ɗin ko ba zai saki ba? Amma dai albam ɗin Nura Inuwa akwai yaƙinin zai saki, tun daga shi har mun ga ya fara tallata wasu waƙoƙin daga ciki. Kuma za mu kawo maku tarihin mawakin Nura Inuwa da ma wata waƙarsa mai suna Mai Laya. Wannan waƙa ce wadda ta ɗau hankalin al'umma, waƙa ce wadda yi ta yanzu shekara biyu, amma waƙan nan har yanzu ba a samu wanda yake bitar ta ba farko har ƙarshe. Duk da cewar an sha sa gasa a kai, an kasa samun wanda zai bi waƙan farko har ƙarshe. Duk da waƙan ta yi wuya sosai, akwai wasu abubuwa masu rikitarwa a cikinta.